Idan dai kana bibiya a kafafen yaɗa labarai da kuma sauransu, ka san dai cewar harkar canji ta koma banki yanzu, a inda ake baiwa customers canjin kuɗi, wato PTA kenan da BTA. To a wannan 12 ga wannan wata ne na wannan August ɗin, CBN ya taro da bankuna na Najeriya, ma'ana Executive Directors na bankuna, a inda aka cimma matsaya wajen ƙirƙirar application da zai baiwa kowane ɗan ƙasa da yake amfani da banki ya shiga cikin wannan application ɗin ya nemi PTA ko kuma BTA, ma'ana Personal Travelling Allowance ko kuma Business Travelling Allowance, ba tare da ya je banki ya yi wasu uzurrukan da suka danganci PTA ko BTA ba. Saboda yawanci mutane suna kawo certificate ko kuma document da suka danganci visa da international passport na bogi domin su samu dama ta karɓar PTA ko kuma BTA. CBN ya ce duk wanda aka kama da fraud ko kuma damfara akan wannan harka ta PTA za a hukunta shi. Sannan kuma application ɗin da za a ƙirƙira, executive officers, ma'ana shugabannin bankuna sun ce lallai za a ƙirƙiri yanayin da ba za ka ƙara yin amfani da account ba, kowanne banki ne ma, in dai an kama ka da yin yunƙurin cuta ta wannan tsari da ake so a gudanar. To Allah ya samu dace. Mutane idan kana son PTA ko BTA, ka je cikin bankuna dai, amma kuma nan da wani lokaci za su koma kan application kafin a gama cimma matsaya. To muna godiya. Kar ka manta a ƙarshe ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so ka danna mana like kai sharing bidiyon mu. Mun gode.